Turka shi, babu shakka lallai akwai babbar cakwakiya a cikin wannan shirin na labari na. Ku da mai saurari ku ƙara gyara zama tsab domin jin abin da yake faruwa a wannan shirin na labari na. Za mu ga inda Ismail ya je wajen Kilishi don ganin cewa ya bayyana mata cewa shi fa yanzu ba ruwansa a cikin wannan kes ɗin, sakamakon cewa an fara binciko gaskiya abin da ke faruwa, inda ya ce shi fa ko a gaban kotu ko da an je gaban alkali zai iya bayyanawa, zai ce Kilishi ce duk ta haɗa wannan abu. A inda Kilishi ta miƙe tsaye take cewa gaskiya Ismail ka cika butulu, to wallahi ko kotun aka je kai ne kai ka haɗa, kuma a je a tambayi shi wanda ya rubuta abin wane ne ya zo wajen shi ya same shi, kai zai ce don haka ni ba ruwana. A nan da Ismail yake cewa kai a lalle wannan matar za ta iya haɗa mu rigima kenan, ta fita ta banna a wannan kes ɗin kenan. To mai saurare, idan kuna tare da mu za ku iya bayyana mana ra'ayinku a wannan shirin na labari na, inda kuke ganin menene makomar Kilishi a wannan shirin, sannan kuma Ismail ya zai tsinci kanshi a yayin da aka je gaban kotu. Wannan bayan Amira ta faɗa wa su Galadima da kuma sarki da Kilishi ta faɗa musu gaskiya abin da ya faru kan cewa ba Sumayya ce ta yi kisan Shamsiya ba, kuma ma dan ta duke ta ba ta duke ta da niyyar ta kashe ta ba. Bayan Abba ya ji daɗin hakan, inda yake cewa to a koma a gaban alkali, inda a nan dai sarki ya ce to lalle ya kamata a koma a gaban alkali a je a yi bashi wannan bayanan. Bayan Abba ya samu sauƙi cewa to shi kenan, a zuciyarsa yake cewa a lalle Sumayya ta kusa ta fito daga wannan wajen kenan, sannan kuma wannan wahalar ta Sumayya ta ƙare in Allah ya yarda. Bayan an koma a gaban alkali da Amira, lokacin da aka je gaban alkali, lauyoyin Amira sun tashi domin su faffaɗi abin da ya faru, inda Amira aka ƙara buƙatar ta fito nan gaban kotu ta maimaita abin da ta faɗa. Bayan Amira ta fito ta ƙara faɗan gaskiyar abin da ya faru, a nan dai kuma alƙali ya ce shi ba zai karɓi wannan shaidar ba. Turka shi, gaskiya akwai cakwakiya babba a cikin wannan shirin na labari na, tun da riga shi alkali ya ƙi buƙatar ta faɗi gaskiya abin da ya faru, inda ya ce ai ta riga ta gama faɗan magana, an riga an gama jin magana ka bakin Amira, kawai yanzu hukuncinsa ya rage ba wani jijjin magana ba. Inda yanzu Amira ta shiga wani mawuyacin hali. Amira ba ta da wani aiki sai kuka, saboda ita kanta ta san ta yi ƙarya ta cuci kanta. Inda yanzu haka shi kuma Abba bai da ya kasa cewa komai ma a gaban alƙalin, bayan yadda ya ji alƙali ya faɗi wannan magana. Ta ku Amira take cewa duk laifin Kilishi ne, kuma wallahi ni Kilishi ba ni ba ke. Bayan an dawo kenan gida, bayan an dawo annan muka ga inda Amira ke cashe wa Kilishi, take wa Kilishi maganganun da ranta yake so, har ma wasu ke tunanin Amira ta fara yi wa Kilishi rashin kunya, inda Amira ke ce wa Kilishi duk laifinki ne anti Kilishi, wallahi duk laifinki ne, ke ce kika sa mu kika zuga mu. Wannan baiwa Allah me tai mana ne anti Kilishi, me tai mana, bata taka mana ba ta zuban mana ba, amma kika saka du muka tsane ta, kika ɗauko mana jarabar duniya kika ɗora mana, kin sa duk mun tsane ta. To mai saurare, idan wannan ne farkon zuwa ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara, hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunin muhimman rahotannin wanda za su zo muku a nan gaba a cikin wannan shirin na labari na. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwa ku, kar ku sha'afa sai ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, hakan ne zai sa muna tare.